إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. His command when he intends to do anything is only to say to it, be, and so be it. He shamed the critics, hypocrites and parasites, for he has made it possible for the ever scintillating, sensational, strong, daring, confident, vibrant, unshakable and indefatigable BME to bounce back with a sequel to the most awaited award-winning film, Warmiji. Kasancewar wannan yarinya sayyada a cikin wannan zuri'a ta haske ne, falala ce, alheri ne, kuma buɗi ne. Ka ce mishi ya zaɓa tsakanin ni da wannan. Ake haƙuri na sun zai canza uwa. Ya ne, nono na. Kina ji ko? Ki duba halin da yarinyar nan take ciki. Yau wata uku kenan. Wallahi ita ma sai na mai da ita. Warmiji. Too legit to quit, too hot to handle, too weak to sustain. Faithfully, the inevitable crashed when the first one to give up the struggle. But who, how, where, and when? The mystery continues and will be unraveled only in Warmiji 2 and 3. Evil pressure strike, second after second, minute after minute, hour after hour, day after day. Warmiji, the mystery continues. Entertainer, infotainer, edutainer, Warmiji 2 and 3. Marketed and distributed nationwide by Non-Limit Concept International, number 5B New Market Road, Jos Plateau State, Nigeria. Produced by Hamza Talame Fata. Story written for the screen. Concept and directions Bello Muhammad Bello BMB. In kiyin azumin watan azumin Ramadan, watan ibada in kiyi kuma in zo in sadaka da karnuka da aladu, gaskiya ba zan iya ba. Wa me ne yau bar da gidawa garade? Don sallah ba ta haduwa da tsafi. Don haka in safi. In sallah. Rush, grab, slot, watch and feel the swag. No Limit Concepts. We have the vision to dream widely and the wings to fly higher. We remain gallant. Blockbustling hit of Kidadoji, General BMB bounces back with another ribs cracker. Gidan daɗi duniya. Sarki sai mai gidan daɗi. Sai mai gidan daɗi. Ki komai ba komai yarinya. Sarki mai gidan daɗi. Aljanna ta mai rabo. Ina son mace koshashiya. Sunana Talatu Mandula, amma an fi kirana da cinyarsa maganin mai haɗara.
Suna wani abu. Wai shi. Lagoni! La ilaha illallah wa innahu Sulaiman la ilaha illallah wa salatu la ilaha illallah. Haka misali. Na ga wata hannuna a can. Me kake so yanzu? Ki shiga mota mu tafi gida. Captain, ice. Easy. Captain din soja ba wasa wani. Ba fe, kace kai captain ne? Di captain. Okay, na kake sabin. Tempas kungiyar kwallon kafa da take garin nan ne kuma captain ne a team din aje a tambayi coach din mu. Oga, you say that they tell you what? I tell you say this boy don't be captain, na criminal. You say na captain. Ba ka ba kuna kusa sara. Dan kutubar uban za ku ga subsidy and subsidy buro ba. Fiye wata ne na goma yan buro ba zan kici buro ba. Wannan buro ba ya sake zuwa. Gidan daɗi duniya, the world of fun. An incredible presentation from the powerhouse of entertainment, Hamras Film Productions, Jaws. Tana bala'i har na siyarwa ina da shi. Wallahi yau sai na miki mugun duka a cikin gidan nan. Mama mi komin shi dan Allah dan Annabi mama. An tsaya ko ne. Daɗin duniya mai sashagar ta dukiya gumbar rahama ce. Mai arziki shi yake da jin daɗi. A arziki na yana aje dukiya mallaki na komai. Rayuwar duniya a yanzu dukiya ba ta gyara komai. Inda har ka samu naira duniyar nan ka samu komai. Buri na gida da mota in ka ɗauke ni za ka huta. Sana ba ke mai kike so ke ma za ke bani ɗan mata. Habiyan da za a yi karfe 2 na dare a hana ni bacci a rika min ihu da shewa sai ka ce gidan gala. Gidan daɗi duniya. Patience creates confidence, decisiveness, and a rational outlook, which eventually leads to success. Gidan daɗi duniya. Congratulations. Kana da ciki. Ciki ne da kai. Ciki. Waye ma ciki? Ina tambayar ka waye ma ciki? Kai ne da. Ni. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji. Shishigi. Azababi. Tumakai. Kankan ba su da tasiri a mahallina. A kiyaye. Gidan daɗi. Check the flexibility of Hamza Talla Mai Fata, the capability of Ado Oshere, and the ability of the Grandmaster Tanimu Akam, and of course the credibility of Fadila Muhammad as reintroduced in Gidan Daɗi. Wayya jama'a. Gidan Daɗi, produced by Haruna Talla Mai Fata, story written for the screen, concepts and directions, Bello Muhammad Bello, General PMB. Doctor. Muna naƙuda. Doctor abin ne. Ash, Grab your copy now.
How do I wash my hands? All right. Okay, thank you. Zan iya zama? Why not? Zama. Na gode. Insha Allah. Irin abin da kika kawo mishi shi za ki kawo. Idan ba za ka damu ba, sunana Louisa. Nice name. Kai kuma ne sunanka? Ki kira ni malam. Ina damun ka ko? Karki damu. Na kankanin lokaci ne ko? In ba za ka damu ba, ina son in faɗi wani abu. Bakinki ne. Kina da ikon ki sarrafa shi yadda kike so. To shi kenan. Na gani, ina so. Me fa? Kai? Da gaske? Kwarai da gaske. Wallahi, kai na gani kuma ina so. Na gode. Amma ki yi haƙuri. Ba walakanci nake so na miki ba. Ni magidanci ne, ina da mata. Kuma ina kiyaye hakkokinta a kaina. Karka damu, ba wai na ce lallai sai ka aure ni ba. Kawai ina so mu yi soyayya ne. Burina in dinga kwantar maka da hankali a duk lokacin da ka buƙaci haka. To ya kuma ke so ne da hakkokin Allah a kaina? Me zan gaya wa Allah ran da ya tsayar da ni, ya tambaye ni yadda na sarrafa dukkan wasu sashi na jikina lokacin da nake raye? Cewa fa yayi la taqrabu zina, kada ku kusanci zina. To balle ma har akai ga aikatawa. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Allah shi kaɗai ya san mutane nawa kika yi haka kuma kika yi nasara a kansu. Louisa, ke kyakkyawar yarinya ce, ga tsari, ga fasali. Allah bai rage ki da komai ba. Ki lura da wannan ayan,
fa amma bi ni'imati rabbika fahadis. Idan Allah ya maka ni'ima sai ka gode mishi. Duk irin wannan ni'imomi da Allah ya miki sai ki rasa ta hanyar da zaki gode masa, sai ta hanyar saba masa. Ki lura da ayar nan da ke cikin suratul yasin, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Duk irin abin da Allah ya niyyar aiwatarwa cewa fa yake kasance, kafin kiftayen ido sai ya kasance. In Allah ya ga dama sai kin je kina aikata zina sai ya dauki ranki. In Allah ya ga dama yanzu sai ya shanye rabin jikinki. In Allah ya ga dama yanzu sai ya shafa ganinki ko ya toshe jinki gaba daya. Ke in Allah ya ga dama yanzu sai ya mai da ke dankali ko tumatir ko ya mai da ke albasa. To bara ki ji, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ittaqillah haisma kunta. Ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Kuma a can cikin wani hadisi yana ce mana anta abdullah ka annaka tarahun fa in lam takun tarahun fa innahu yaraka. Ka bautawa Allah kamar kana ganin shi. In kai baka ganin shi to ka sani fa shi Allah yana ganin ka. Malam ka gama? Bari na baka namba ta. To what end? I don't think it's necessary. Ga wannan in sun zo sai ki hada ki biya mana da gaba. Sai wani lokaci ko? Bari in ci abincin in rage zafi ya na iya. Ka in dai haka ake maza. Da ba ku yi ba. Da ba ku haɗu ba. Da wani nema da yanzu ba mu tafi ba. Yanzu kana min wa'azi ya gaji ina masallaci. Yau rana ne na farin ciki. Ga takaddata a hannuna. Mijina ya sake ni. Ko gidanmu ban je ba, sai da na fara zuwa gunka. Ke babba ce. Kin yi girman ki ne. Girman ya kai. Ba san shi kike ba, ni kike so. Sai me dan kin ki zama da shi. Ni ban ga wani laifi ba, ko baby? Aisha, duk lokacin da kika bata min rai sai na ji na ƙara sanki. Ga takarda na baki amma ba na saki ba. To me yasa zan sake ki? Wani laifi kika min da ya zafi har ya kai ga saki? Ina son ki Aisha, ina son matata kuma ina jin daɗin zama da ke. I love you. Baki ba, baby baki ba. Ba girman ki bane baby. Kina bata mana lokaci baby. Kika sha auren nan baby.
baby zan mutu, zan kashe kaina a kanki. Baby zan sha guba. Mr. ka daina faɗan haka. Idan kana faɗan haka za ka sa zuciyata ta baka. Ki manta da abin da muka ɗauka wa kanmu. Ki san cewa idan ba mu yi aure ba dukan mu mutuwa za mu. Kuma na fara ji a jikina lokacin ya matso baby. Zan kashe shi, wallahi zan kashe shi, saboda in ban kashe shi ba mu mutuwa za mu yi. Aisha, akwai wasu 'yan canji a hannunki ne? Ta kare mu. Tun ce nake shan gari da kuli-kuli. Kai ma dai ci da shi. Aisha, idan bai sake ki ba, ki kashe shi. Idan ya mutu, mun tsira. Da yanzu rayuwar mu na cikin haɗari. Sweetheart, I have a very serious case to attend to. Akwai wani patient nake so ma operation da sassafen nan da Allah. Dan shiga wanka. Da Allah kayan nan ki sama min tight da zai matching da su da Allah dan shiga wanka. Sweetheart.
Sweetheart. Son. Son. Okay. close at hand. Creatures crawl in search of blood to terrorize your neighborhood. And whosoever shall be found without the soul for getting down must stand and face the hounds of hell and rot inside a corpse's shell. I'm gonna
It's unbearable. I can't take it anymore. I can't. Haba da Allah. Aisha ni fa mijinki ne ba. Ki dibi karar ki zuba mun a kaya na. Ki zuba mun karar a kaya. Haba. Surgery nake so mu mutane da safe. Amma saboda abin da kika mun ban samu na tabbata sai dai yau nan na gama gugan nan in wanka in tafi. Haba. What's all this? Ki gyara halinki. Ki gyara halinki Aisha. Ki gyara halinki. Me kike nufi? Da ke nake magana ba. Aisha da ke nake magana. Aisha. Kina neman aljanna kuwa? Ki bi rayuwa hankali fa Aisha. Ki bi duniya hankali fa. Duniyar nan da muke ciki wallahi ba matabbata bace. Aisha za ki mutu ki koma ga Allah fa. Ki daraja ni fa, ki bi duniya a sannu fa. Hello? What is actually wrong with you? Do you realize your action nearly cost your patient's life? It wasn't deliberate. I would never do such a thing, sir. What do I stand to gain by putting my patient's life in jeopardy? Sir, I'm a medical practitioner. My objective is saving lives and not taking them. Then why did you refuse to perform the surgery? Sir, as you can see, I had an accident on my way coming. My phones and everything got missing in the process. Hard luck. Thank you very much, sir. Can you perform the surgery in this condition? Oh, sure. Why not, sir? As you can see, I'm in good shape. I can do it, sir. The best of luck. Thank you very much, sir. Aisha, ina za ki je ki ta kwalliya haka da sassa? Ba da ke nake magana ba Aisha. Na ce ina za ki je. Yawan iskanci. Zan je neman farin ciki a inda farin ciki yake. Yawan ba na so na yi da yawonka saboda ba zaman ka nake a gidan nan ba, zaman kaina nake. Excuse me. Ina zana kwana raina ciki nai da damuwa. Matata ta aure na tana son ganin bayana, inda za ki gane cewa tana kan kowa. Da zuciya ta bi gaskiya ta tsaya akan turba daya. Ni mijinki ne, halalinki ne, mata ta zo nan wuri.
Wa alaikum salam. Doctor, you look disturbed. Ka gaya mu abin da yake faruwa. Oh, I'm okay. I'm okay. Alhamdulillah, ba wani matsala. Doctor. Kamar yadda na tsani mutuwata, haka na tsani in ganka cikin rudani, kunci, tashin hankali da bakin ciki. Ka gaya mun gaskiyar abin da yake faruwa. Rudani, kunci, tashin hankali, bakin ciki sinadari ne na rayuwa Fadila. Duk inda ka sa kafarka suna biye da kai. Therefore, life is a series of natural and spontaneous changes. You can't just resist them. You can't. Amma ni dai na fi son ganka ka kasance cikin farin ciki da annashuwa. Ba zai samu ba Fadila. Ba zai samu ba. Saboda ba haka Allah ya tsara al'amuran shi ba. Fadila, ina so ki duba cikin suratul Baqara aya ta 155. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wal-thamarati wa bashshir as-sabirin. Hakika zamu jarabce ku da abubuwa na ban tsoro da yunwa da rashi irin na dukiya da rayuka da kayayyakin alatu. Yace amma ya Rasulullahi kayi albishir ga masu haƙuri. Ya sake cewa a gaba kuma allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan musifa ya shafe su za su ce daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Kuma ki koma cikin suratul anfal aya ta 28. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allah indahu ajrun azim. Kuma ku sani da arzikin da muka mallaka muku da 'ya'yanku jarrabawa ce a gare ku. Hakika Allah ya tanadar muku sakamako mai girma. Kin ga kenan da ainihin wato arziki, idan aka ce arziki ba ana maganan arziki a'a na kuɗi bane kawai. Komai zai iya kasancewa arziki. Tana iya yiwa Allah ya baka arziki na kuɗi wato dukiya, ko ba haka bane, sai ka ɗauki wannan kuɗin kana sarrafa su ta hanyar da bai dace ba. Ma'ana caca, kana yin amfani da kuɗin wajen shaye-shaye, kana yin amfani da kuɗin wajen zinace-zinace. A'a, ka ɗauki kuɗin ka je ka gina hotel ne, a'a club ka je ka gina, ana haɗuwa ana fasikanci, ko kuma a'a kana yin abubuwan da ba su dace ba, almubazzaranci da sauransu. To kin ga wannan kayi abubuwa na laifi baka ci jarabawa ba. Tana iya yiwa kuma ka ɗauki wannan kuɗin da Allah ya mallaka maka ka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, wato kamar gine-ginen masallatai, taimakon addini, taimakawa talakawa, taimakon wanda bai da shi, haji da sauransu. To wannan kuma idan ka yi to kuma ka ci jarabawa kenan. Arziki kuma still zai iya yiwa zai iya zuwa maka a fannin jama'a. Makwabta Allah ya baka, Christian ne makocinka, musulmi ne,
duk addini ya tanadar maka inda za ka zauna da makwabcinka ka bashi haƙƙi na makwabtaka, wanda idan ka saba Allah zai tambaye ka. To kin ga arziki na jama'a, na makwabta, dukiya, ya'ya, duka arziki ne. Lafiya a'a tana iya yiwa arziki na lafiya Allah ya baka. Lafiyar da ya baka za ka yi amfani da lafiyar da karfinka wajen taimakon addinin musulunci, wajen yin abubuwan da Allah ya ce, wajen yi wa Allah ibada, ko kuma za ka yi amfani da lafiyar ka ne a'a wajen saba wa ubangiji, wajen zinace-zinace, luwaɗi, fasikanci, shaye-shaye, dukan wannan, ka yanki wannan, ka harbi wannan, ka kashe wannan da sauransu. Kin ga duk wannan kuskure ne. So sannan ya sake cewa a arziki har ta 'ya'yanku da muka ba ku jarrabawa ne a gare ku. Kin ga yana nufin cewa 'ya'ya idan ya mallaka maka su, ta wani hanya ka tarbiyyantar da su. Ka tarbiyyantar da 'ya'yanka, ka tarbiyyantar da 'ya'yanka ta hanya da ya dace turbar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a ka tarbiyyantar da su ta wani hanya da bai dace ba, ka koya musu wani harkoki na yahudanci da sauransu. Kin ga wannan kuma sai Allah ya tambaye ka. To shine yace duk wannan jarabawa ne a gare ka. Sannan kuma ya sake cewa ya tanadar muku sakamako mai girma. Kin ga sakamako mai girman nan zai iya zama aljanna, zai iya zama wuta. Allah ya samu dace. Amin. Samu waje ki zauna. Kuma cikin suratul Furqan aya ta 20 Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna da'ama wa yamshuna fil aswaq waja'alna ba'adakum li ba'adin fitnatan astabirun wa kana rabbuka basira. Yace ya rasulullah, duk manzannin da suka gabata kafin kai sun ci abinci kuma su ma sun karada unguwa da unguwa. Mun tabbatar da haka ne a kanku domin ku zama jarabawa ga wasu. To kin ji annabawan Allah kenan, har kan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam bare mu. Sannan na so ki duba suratul anbiya aya ta 35. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kullu nafsin za'iqatul mauti wa nablukum bil sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Ma'ana dukkan wani abu mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa, kuma za mu jarabce ku da sharri da alkhairi, kuma gare mu za ku dawo. Kin ga kenan jarabawa ya zama dole, mutuwa ta zama dole, komawa ga Allah ya zama dole. Bari kuma na kai ki cikin suratul hajj aya ta 11. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun ithmanna bihi wa in asabatu fitnatun in qalaba ala wajhihi qasira ad-dunya wal akhirata dhalika huwa al-khusranul mubin. Daga cikin mutane akwai masu bautan Allah tsaka-tsaki. Idan abin alkhairi ya same su sai su yi farin ciki, amma idan muka jarrabe su da abubuwa na sharri sai su kauce daga kan turba. Su ne waɗanda suka yi asara a duniya kuma za su yi asara a lahira. Hakika wannan bayyanannen asara ne. Allah ya kare mu. Kin ga kenan rayuwa ta farin ciki ba za ta taɓa zama da wamama ba. Dole ne farin ciki yana tare da bakin ciki, samu yana tare da rashi, rayuwa na tare da mutuwa, arziki yana tare da talauci, alkhairi yana tare da shari. Bibbiyu haka Allah ya tsara al'amuransa. Saboda haka ya zama wajibi ga dukkan musulmi ya zama mai haƙuri kuma mai juriya, mai tawakkali kuma mai imani da ƙaddara. Wanda kuma ya bijire to zai kasance cikin masu asara a duniya da kuma lahira. So haka Fadila, I'm running out of time is against. Zan tafi gida ko? Ki gama ki kulle mu office ki fito da makulli ko? See you. Alaikum.
Sweetheart. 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 Where are you? Sweetheart. Ni na san mun kusa mutuwa. Ni ma na san haka. Zan ƙara matsa hannu ya sake ni. Idan ya sake ni za mu rayu. Idan yake sakin ki za mu mutu. Ba za mu mutu ba, sai dai shi ya mutu. Kin san 12 ta gota. Ko za ki kwana anan ne? Ban gina kwana ba, don ba na so na tafi na barka. Amma zan tafi, zan dawo gobe in maka girki. Kaji? Ga wannan ka siya abin karyawa da shi da safe kafin na zo. Kaji? Sai da safe. Baby. yanzu ke dawo. Kin san karfe nawa ne yanzu? Karfe 12:30 na dare ko?
mace mai mutunci ya kamata a ce yanzu za ta dawo gida. Ai ba mutunci bane da ni. A ina mutuncin yake? Domin ni ban haɗa hanya da shi ba. Amma Aisha ya kamata. Kaga. Kar ka bata min rai. Dan ni a cikin farin ciki nake. Dan na ji daɗi sosai. Ba abin da ya rage min illa na samu ruwan zafi na dumama jikina. Excuse me. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk fa inda zan yi da mutumin nan ba abin da ban yi ba. Ya ƙi ya sake ni, ba shi da zuciya ko da kaɗan. Ban san ya zan yi ba, ban san ta ina zan bullo masa ba. Baby, ya kamata ki fito mashi a mutum, ki kashe shi baby. Zan baki wuka. Baby, mijinki ya kamata ya mutu, ko so kike mu mutu? Ka samu mutu. To ki kashe shi. Kin ji baby, ki kashe shi. Ban aure ke ba zan shiga damuwa. Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Baby, sanda dawa. Ya aiki? Lafiya. Baby, tashi mu je falo ka ci abinci. Akwai abincinka a falo da na ijiye maka. Something is wrong. Ko dai akwai abin da ba kya so na gani a ɗakin. No, mu je akwai abinci. Baby na da niki ce magana ne. Ga nan dawa ne.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. His command when he intends to do anything is only to say to it, be, and so be it. He shamed the critics, hypocrites and parasites, for he has made it possible for the ever scintillating, sensational, strong, daring, confident, vibrant, unshakable and indefatigable BNB to bounce back with a sequel to the most awaited award-winning film, Warmiji. Kasancewa wannan yarinya sayyada a cikin wannan zuri'a ta haske ne, falala ce, alheri ne, kuma buɗi ne. Ka ce mishi ya zaɓa tsakanin ni da wannan. Ake haƙuri na sun zai canza uwa. Biya ni nono na kan biya sha kina ji ko? Ki duba halin da hanyar nan take ciki. Yau wata 3 kenan. Wallahi ita ma sai na mai daita. Warmiji. Too legit to quit, too hot to handle, too weak to sustain. Faithfully, the inevitable crashed when the first one to give up the struggle. But who, how, where, and when? The mystery continues and will be unraveled only in Warmiji 2 and 3. Evil pressure strike, second after second, minute after minute, hour after hour, day after day. Warmiji, the mystery continues. Entertainer, infotainer, edutainer, Warmiji 2 and 3. Marketed and distributed nationwide by Non-Limit Concept International, number 5B New Market Road, Jos Plateau State, Nigeria. Produced by Hamza Talame Fata. Story written for the screen. Concept and directions. Bello Muhammad Bello BMB. In kiyin azumin watan azumin Ramadan? Watan ibada in kiyi kuma in zo in sadaka da karnuka da aladu? Gaskiya ba zan iya ba. Wa me ne yau bar da girawa garade? Don sallah ba ta haduwa da tsafi. Don haka in tsafi. In sallah. Rush, grab, slot, watch and feel the swag. No Limit Concepts. We have the vision to dream widely and the wings to fly higher. We remain gallant.
The blockbustling hit of Gidadawaji, General BMB, bounces back with another ribs cracker. Gidan daɗi duniya. Sarki sai mai gidan daɗi. Sai mai gidan daɗi. Ki komai ba komai yarinya. Sai mai gidan daɗi. Aljanna ta mai rabo. Ina son mace ƙoshashiya. Sunana Talatu Mandula, amma an fi kirana da cinyarsa maganin mai haɗara. Suna wani abu. Wai shi. Lagoni! لا إله إلا الله وإنه سليمان لا إله إلا الله Na ga wata hannuna a can. Me kake so yanzu? Ki shiga mota mu tafi gida. Captain, ice! Easy. Captain din soja ba wasa wani. Bafe, ka ce kai captain ne? Di captain. Okay, na kake sabin? Tempas kungiyar kwallon kafa da take garin nan ne kuma captain ne a team din aje a tambayi coach din ma. Oga, you say that they tell you what? I tell you so this boy don't be captain, na criminal. You say na captain. Ba ka ba kuna cikin sarar. Dan kutumar uban za ku ga subsidy and subsidy buro ba. Fiye wata ne na goma yan buro ba zan kuci buro ba. Wannan buro ba ya sake zuwa. Gidan daɗi duniya, the world of fun. An incredible presentation from the powerhouse of entertainment, Hamras Film Productions, Jaws. Tana bala'i har na siyarwa ina da shi. Wallahi yau sai na miki mugun duka a cikin gidan nan. Mama bi komin shi dan Allah dan Annabi mama. An ƙara ni komin nan. Daɗin duniya mai sashanar ta dukiya gumbar rahama ce. Mai arziki shi yake da jin daɗi. A arziki na yana aje dukiya mallaki na komai. Rayuwar duniya a yanzu dukiya ba ta gyara komai. In dai har ka samu naira duniyar nan ka samu komai. Buri na gida da mota in ka ɗauke ni za ka huta. Sana ba ke mai kike so ke ma za ke bani yan mata. Habiyan da za a yi karfe 2 na dare a hana ni bacci a rika min ihu da shewa sai ka ce gidan gala. Gidan daɗi duniya. Patience creates confidence, decisiveness and a rational outlook which eventually leads to success. Gidan daɗi duniya. Congratulations. Kana da ciki. Ciki ne da kai. Ciki? Waye ma ciki? Ina tambayin ka waye ma ciki? Kai ne da. Ni? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji. Shishigi, azababi, tumakai, kankan ba su da tasiri a mahallina a kiyaye. Gidan daɗi. Check the flexibility of Hamza Talla Mai Fata, the capability of Ado Oshere, and the ability of the Grandmaster Tanimu Agam, and of course the credibility of Fadila Muhammad as reintroduced in Gidan Daɗi. Wayya jama'a! Gidan Daɗi, produced by Haruna Talla Mai Fata, story written for the screen, concepts and directions, Bello Muhammad Bello, General BMB. Doctor, muna naƙuda. Doctor, abin ne. Ash, soyo. Grab your copy now. The evils that men do lives even after them.
he placed an indelible stamp on his descendants. Karki manta, ni ne da fataken dare. Ko dare yayi halinsa, wallahi sai na kwana a bayanki. Kullun taba ɗaya. Idan za ka sha giya ka sha ta dubu mana. Kai tsoho, kar ka sa jikokinka kuka. Ni nake yawo cikin dare in nemi hakkina in karba. In je in huta da rana. A presentation from my father pictures. Tawakkaltu. Life is an unfoldment. The further we travel, the more truth we can comprehend. In banda ma rashin sanin addini, ka kasa daki gida, a zo a batta tana tsayawa da wani. Tarin littattafai ba amfani da abin da marubuta suka rubuta, wannan shine ake kira jahilci. Ayo Allah na shiga uku na. The present tempts him to dig into the past for the betterment of his future. Ina da cikakken labarinsa tun daga ƙuruciyarsa yake wannan sana'ar. Abincin ku haram, abin shan ku haram, tufafin ku haram. To ki gaya min ta ina Allah zai amsa addu'o'in ku. Now he wish he hadn't. Sunan mahaifina kenan Baba Zubairu, kuma sana'arsa sai da wiwi. Kai kuma meye sunan mahaifinka? Kuma meye sana'arsa? Kuma wane ne shi? Kuma ya aka same ka? Ina so ki faɗa wa mahaifinki aure na da ke ina so a ɗaura. Bakin mugu, akuya ɗaya fata tara. Warƙaya miyar allura, yaron ya ƙi ce kwana da yunwa. Magajiya, idanuna ya nuna min wanda tsautsayi ya afka masa a cikin daren nan. Yau a daren nan za a yi bako zuwa lahira. Mu kwana muna farin ciki, so su kwana suna kuka. Shin waiwa kike jin kunya, budurwa ki bar jin kunya, yau ranar da babu kiyayya, yau za ki bayyana soyayya, ke dai ki zamto mai biyayya, daure yau ki zam nunawa rangada. Kaya ta masoya, a dandali muna yin wasannin gada. Tawakkaltu. Steering Haruna Talla mai fata, Jamila na gudu, Tanimu Akau, Abdu Kano, Hamza Talla mai fata, Rabi Mangu, Abubakar Jibrin, and lots of others. Tawakkaltu. Story and screenplay Muhammad Sani Garba, produced by Umar Isa and directed by Haruna Talla mai fata. Kaga, yana neman tsari a wajen Allah ne, kai kuma kana nema a wurinmu. Mu kuma muna nema a wajen Inna. Sai Inna ta bamu, sannan mu baka. Tawakkaltu. Rush for your copy.